Arewa mu farka, ɗan arewa mu farka, da saƙon isa na ayagi gare ku. Arewa mu farka, ta ya zanya murnar yanci, ban samu yanci ba. Kullum ana kashe al'umma ba da dalili ba, da hankali na ba za na yi murnar independence ba. Mu bayyana yadda muke ji, ana kashe mu tamkar kaji, a kwashe ma kai mu jeji, a daure mu a sami keji. Kuma shugabanni na ji amma sai kamar basa ji, suna ji ake cinikinmu a ta da hankalin danginmu, su sa kudaden fansar mu, idan babu sai su kashe mu. Da shugabanni a arewa ba hankali a jikinsu. Maza 'yan arewa mu farka, dole sai mun cire shakka. Sakon mu duka ma'aika, mi kalubale bisa suka, sai sa ake mana haka. Muna kira ga 'yan siyasa, muna fitar ku ba mu amsa. Manya-manyan ku da na ƙasa, shugaban ƙasa da mataimakinsa, har da ma ministocinsa, gwamnati da 'yan majalisa. Me yasa kuke kame baki kamar ba aikin mu kuke yi ba? Masu kidnapping jumla, ina yin kira don Allah, domin ma'aikin Allah. Ku 'yan uwanmu ne ai na arewa, ku ji tausayin ahalinku. Kwada kowa an muku laifi, biyo haƙuri ai zaifi. Sakayya ta Allah tafi, ya fi duka wani mai ƙarfi. Mun sani an cutar da ku yafe ba zai zama aibu ba. Kira a gare ki, ke ce kike mana aiki, to ki dawo da hankalinki. Su ma Fulani a duba su, domin suna kwada haƙƙi. A bar kashe 'yan baruwanmu, a kyale mu mai rayuwarmu, a bar farma gurin zamanmu, kasuwanni da gonakinmu, a bar tare hanyar binmu. Shi ne za mu san da akwai 'yanci, ba haka ba duka bayi ne mu. Arewa don Allah a duba mu.